sa in ya fito ruwa ya zama nama abinci da bakalashe. Ita gaskiya ko guda ɗaya ce kowa anan gun ya santa, wanda duk ya faɗo kan samani na tabbata ya saki reshe. Gari na banza wai aka ce a farau-farau duk zai kare, tubali na toka ba shi gini ko an yi mato zai rushe. Wanda duk ya san hanyar nema hakika yana tare da samu, yau da gobe sai ikon Allah, haka ne batun in ji Bahaushe. Komai tsawo na dare aka ce an san gari dai zai waye, ai gobe daɗi na da ita saurin zuwa in ji Bahaushe. Abinda za ka faɗa ka tsaya a cikin zuciya kai masa saiti, wanda ya yi barin zance gungato barin kunu waye zai kwashe. Duk abinda babu wanka na ce karkaje ciki kai ka tsalandan, inda duk ruwa ya yi ambaliya hanyarsa ce to aka toshe. Baki abin magana mu guje wa zancen da ba shi da alfanu, bayani kadai ke mai dauka cikin kube in ji Bahaushe. Adabi na Hausa abin fari, a ciki akwai ilmantarwa kana akwai faɗakarwa, duk a cikin kalamai na Bahaushe. A ciki akwai tarihin rayuwa ta kaɗan da na sun kaya, ƙauye da birni ku ji wasa fara girki in ji Bahaushe. Allah ka kara salati miliyan sau dubu, wanda ba kai ne zuwa ga manzo na, wanda baya barin zance bisa harshe, wanda ke faɗa dalla-dalla a bakinsa baya har gido, babu tuntuɓan harshe inda yana bayani ba kureshe. Alai Allah har ashabu duk na rike su abin koyi, dan suna cikin yardar Allah aikin su waye zai kushe. Duk abin da zami ko mu bari a gare su ne zamu mu jona, wanda duk ya ce a'a watakil zuciyar tasa aka toshe. Murtala Sadauki sai wataran duk masu yi mini sau